Akwai mutane huɗu da suka sauko a cikin wani ƙaramin akwati. Sun yi tafiya a cikin sararin samaniya da gudun da ya ninka na harsashi sau 20. Wannan ba wasa ba ne. Bayan shekaru 50, ɗan Adam ya sake komawa kusa da duniyan wata. Amma tambaya ita ce, me yasa aka zaɓi waɗannan mutanen? Kuma me ya faru bayan duniyan wata lokacin da sadarwa ta ɗauke? Tsaya ka ji, domin wannan ba tatsuniya ba ce, gaskiya ce. Here they are, NASA's Artemis II crew. Kafin wannan tafiya ta faru, mutane da yawa sun yi shakka, amma gaskiya ita ce sai da aka ƙera rokan da ta fi kowace ƙarfi a wannan zamani. Roka ce da ta iya ɗaukan mutane fiye da nisan da aka taɓa kaiwa a tarihi. Kuma jaruman tafiyan su ne, Reid Wiseman shi ne shugaban tafiyar, ya taɓa zuwa sararin samaniya a baya, kuma yana da ƙwarewa sosai a wajen jagoranci. Sai Victor Glover shi ne direban wannan jirgi, kuma ya zama mutum na farko baƙar fatan da ya taɓa zagayen wata. Sai Christina Koch ita ce mace ta farko da ta je wannan tafiyan zuwa wata. Sai Jeremy Hansen shi kuma ɗan ƙasar Canada ne, ya zama mutum na farko daga Canada da ya kai kusa da wata. Wannan ba tafiyar yawon bude ido ba ce, gwaji ne na nuna cewa ɗan Adam ya shirya rayuwa a wajen duniya. 4, 3, 2, 1, booster ignition, and lift off. A ranar 6 ga watan Afrilun 2026, wani abu ya faru. Sun ƙetare inda babu wani ɗan adam da ya taɓa kaiwa. Lokacin da suka isa bayan duniyan wata, komai ya sauya. Babu sigina, babu rediyo, babu ganin duniya. Shiru kake ji tamkar kana cikin kabari. And we have confirmation of loss of signal of the Orion spacecraft as it flies behind the moon. A can ne suka gano yadda duniyan wata take kare duniyan mu daga duwatsu masu faɗowa daga sama, wato asteroids. Sun ɗauko hotunan da za su ba mu daman sanin inda za mu gina gidaje nan gaba. Ikon Allah baya ƙarewa. Sun ga abin da muke kira the dark side of the moon. Wannan guri ne mai nisa da ake kira far side of the moon, wato ɓangaren wata mafi nisa. Ba wai duhu ba ne, amma saboda ba mu taɓa ganin sa kai tsaye daga duniya ba. Wannan abin mamaki ne da ke nuna girman ikon Allah subhanahu wata'ala a cikin halittunsa. A nan ne aka tattara bayanai masu muhimmanci domin fahimtar yadda wata ke tasiri ga duniyarmu. Amma abu mafi haɗari bai zo ba sai yanzu. Lokacin dawowa, jirgin ya shiga sararin duniya da sauri mai ban tsoro, har ya zama kamar ƙwallon wuta. Idan ɓangaren heat shield na jirgin bai yi aiki ba, komai na iya lalacewa. Amma nasararsu ya buɗe babi na gaba. Mataki na gaba, sauka akan duniyan wata karo na 3, wato Artemis 3. Sannan a gina sansani a can. Daga nan kuma sai tafiya zuwa duniyar Mars. Wannan yana nufin abu ɗaya, ɗan Adam bai tsaya a duniya ba, yana shirin wucewa gaba. Mun gode da kasancewa tare da mu. A danna like, share da subscribe don samun bidiyoyi nan gaba. Ma'assalam.